Sanata Aminu Waziri, bari mu shiga siyasar ƙasa baki ɗaya. A 2023 ka tsaya takarar shugaban Najeriya, wanda daga bisani aka ga cewar ka sauke ƙudurinka ka goya ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar baya, wanda ya zama ɗan takararku a jam'iyyarku. Yanzu ga shekarar 2027 tana karatowa, har yanzu kana nan akan bakanka na tsaya takarar neman shugabancin Najeriya? Da fayanan da kwanan nan ma su da kamfanin yada labarai na Arise ya yi min wannan tambaya. Na ba da amsa cewa ni a yanzu ba na cikin shawara ta tsaya takarar shugaban ƙasa. Amma ina cikin wanda suka assasa wannan magana sabuwar tafiya da haɗa kai don mu ga cewa da taimakon Ubangiji an jawo duk wanda Allah ya farko ya yarda shi ne, sannan kuma aka gani ya dace ya zama shugaba ta Najeriya a cikin sabuwar tafiya. To don ya nuna cewar kana ganin kamar ba za ka iya cin zaɓe ba ne, ko kuwa a wani dalilai ne suka sa kake ganin cewar ba za ka yi takara ba bana? Akwai abin da in ba ka yi shi ba, wani abu da ke buri ka cimma ba za ka iya cin mishi ba. Yau da na ce ni ma na shiga sahun ana magana Atiku Abubakar, ana magana Peter Obi, ana magana Rotimi Amechi, a ce Aminu Tambuwal shi ma na ciki. Idan na je ina kokarin in magana da Rotimi Amechi ko Peter Obi ko Atiku Abubakar, za su yi min kallon ɗan takara. Ni kuma ƙudurina shi Allah ya sani shi ne mu ga yadda za a yi a kawo, ba dole sai ni ba, wanda zai iya yin aikin nan a samo ma Najeriya na mafita, a samo ma talakawa sa'ida. Allah ya sani shi ne ƙudurina. Saboda haka, amma idan na ce ina da sha'awa na fito cikin masu sha'awa, in na zo da magana da ɗaya daga cikin waɗannan kuma ba su ba, waɗanda ke ƙoƙari a jawo mutane za su ce ai wannan yana gina kansa ne, yana yi don kansa ne. To ni kuma na fi ganin muhimmancin nasarar tahiyat akan cewa ni ne zama shugaban ƙasa. To idan ka ce haka, Sanata Aminu Waziri, za a ga cewar yanzu wani ɗan takara ne kake ganin cewar zai iya kaiwa ga gaci a zaben nan da ke tafe? Ai na faɗa. Ga yadda yanayin ƙasar take ciki, in dai ana magana da Bola Ahmed Tinubu ne a matsayin shugaban ƙasa kuma shi ne ɗan takarar APC, in zaɓen gaskiya za a yi. Kowanne ne ɗan ADC da ke cikin wannan tsarin a zaɓe na gaskiya zai iya kada Bola Tinubu. Saboda haka matakin da nake a kai na ƙoƙarin haɗa kan mutane a yanzu ya yi sauri in fito in ce ina goyon bayan wani. Saboda na fi ganin muhimmancin abin da nake yi na ganin jawo haɗa kan mutane a tafi tare. In lokacin ya zo mu zauna cikin ɗaki mu kalli junanmu, ai kowa ya san gaskiya. A fito da gaskiya da bayanan gaskiya ba a son rai ba, a tsayar da wanda ya dace. To kai kowa ya san ka kana jam'iyyar PDP, amma kuma yanzu kana maganar jam'iyyar ADC. Ta ina jam'iyyar ADC ta shigo cikin tsari na neman shugabancin ƙasa, ko kai ma kana daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin su canza sheƙa ne su koma cikin jam'iyyar? Ai na yi bayani a cikin farkon wannan tattaunawa da buge da kai cewa ina cikin waɗanda suka assasa na farko sabuwar tafiya. Sabuwar tafiya ita haifar da ADC. Saboda wannan coalition ɗin muka zauna muka duba mu ga wacce jam'iyya ce ake ganin idan an samu ta kowa zai ji ya gamsu kamar sabon abu ne za ka iya zo ka shiga. Ba za a ce a wannan jam'iyyar Mala Harandai ce, a wannan ta Anida ce, a wannan ta Ifeanyi ce, a wannan ta Olushara ce, a'a. Wuri ne wanda sabon bagire ne, kowa zai iya zuwa ya shiga ya nuna sha'awa abin da ke bukata, a bar mu al'umma da Allah su yi zaɓin kansu. Idan ka yi wannan magana cewar sabuwar tafiya ce, wannan sabuwar tafiya an sha ganin irinta a Najeriya, an yi a baya wanda aka zo ba a ga wani 'yan ƙasa 'yan Najeriya ba su ga wani abu ba. Menene zai bambanta wannan tafiyar da wadda aka yi a baya? Idan ba ka manta ba 2014 an yi wannan wanda ta kawo Muhammadu Buhari a 2015, wanda kamun nan an yi irin wa'innan. Amma yanzu menene zai bambanta wannan da wa'incan da aka yi a baya? Sabuwar tafiya wadda ta kai ga gaci a tarihin Najeriya ita ce wadda aka yi 2015. Kuma kowa ya san rawar da na taka a ciki a matsayina na kakakin majalisar tarayyar Najeriya. Ko an so ko an san irin abin da ita kanta majalisa ta yi ta tsaya a kan shi na demokuraɗiyya
Wani daga cikin abin da ya assasa ma haɗuwarmu. Wannan abin da muka yi shekara 2011 na Allah ya sa na zama kakakin majalisar tarayya, wanda zan kusan haɗa kan 'yan adawa ne da 'yan jam'iyyar PDP, shi ya haifar da zamana kakakin majalisa. Yana daga cikin dalilai da aka hango cewa ashe wannan abin yana iya yiwa. Muka zo da ni aka yi a kowane mataki, da ni aka yi. Amma da aka zo shekarar 2018 zuwa 19 da na hango cewa jam'iyyar APC da gwamnatin Muhammadu Buhari ba sa kan hanya, ban bar su ba. Na bar su. Kuma a lokacin na bar su ba kamar yadda gwamnonin yanzu suke yi ba. Ni Aminu Tambuwal a lokacin ina gwamnan jihar Sokoto. Jihar Sokoto tana cikin arewa maso yamma, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito, inda ake ganin cewa in ka je ka tsaya a wani abu daban baka iya cin zaɓe in ba Buhari. Na san duk wannan tunani da zargi da hasashe da mutane ke yi, amma da yake Allah ya sani ba kaina nake kallo ba. Na faɗa ma gwamnoni uwana da suka zo suka ce mini in daina maganar barin APC, don kila in na ce in koma wata jam'iyya zai iya faɗuwa zaɓe. Na gaya musu Allah ke bada mulki. Kuma ni Aminu ga Allah na dogara. Ban ki Goodluck Jonathan ba. A shekara 2015 muka fito muka abin da muka yi don ba na son shi ko don baya ɗan arewa ko ba na Kirista. A'a, na yi ne kan al'ummar Najeriya. Na ce Muhammadu Buhari a kan shi da gwamnatin da yake tafiya a kanta, in ya dawo karo na biyu, illar da Najeriya za ta samu na gaya musu za ta wuce abin da ke faruwa a lokacin. Saboda haka nace musu ba zan yi, in na shawara zan gaya musu. Zan yanke shawara ta daga shawara su cewa gwamnatin Buhari idan ta ci gaba da gwamnatin APC ga matakin da ake, Najeriya nan za ta kasara. To yau me ya faru? To shi yasa ni kuma a lokacin watan Agusta 2018 na bar APC, na yi bara'a, na barranta, na shiga cikin PDP da tunanin cewa ana iya sake a gyara PDP, a gyara tafiyar ƙasar Najeriya, don ba don kaina nake magana ba. Inda don kaina nake magana kamar yadda suke yi yanzu, tun da muhimmancin gwamnati da ke fita yanzu suna koma jam'iyyar APC, ai da yawa suna koma ne saboda suna ganin cewa a'a su shiga gwamnati mai ci, in ma za a rubuta zaɓe a rubuta musu zaɓe, ba don al'umma ba ne. Ni gwamnati mai ci ta tarayya a arewa maso yamma da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na fita, don na amince, na sani, na gani a matsayin ilimin da Allah ya bani na jagoranci da kuma irin abin da ake na gwamnati, cewa gwamnati Muhammadu Buhari ba ta kan tsari, ba ta kan hanya. To ya za ku iya tunkarar gwamnati da take da jihohi kusan 29? Ai akan haka nake magana Malam Harande. Suna da gwamnoni. Bola Tinubu yana ɗan takara. Aka zo jihar shi ta Lagos, mazaɓar shi ta ward ɗin shi bai ci zaɓe ba. Jihar shi ta Lagos, ƙaramar hukumar doki ɗin shi inda yake zaune bai ci zaɓe ba. Jihar shi ta Lagos ita kanta bai ci zaɓe ba. Ga shi ɗan takara. Bayan na ɗan takara kuma ga gwamnan Lagos Sanwo-Olu ɗan jam'iyyar sa ne. Muhammadu Buhari Allah ya ji ƙanshi da rahama yana shugaban ƙasa. Jam'iyyar ta APC ita ke da gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai gidana Aminu Bello Masari. Ba su ci zaɓe a kaka ba. Abdullahi Adamu shi ne shugaban jam'iyyar APC. Ɗan uwana Abdullahi Sule shi ne gwamnan Nasarawa a jam'iyyar APC. Amma APC ba su ci nasara ba. Lalong abokina shi ne gwamnan jihar Plateau. Jihar Plateau ɗin shi ne DG na kamfen ɗan Bola Tinubu. APC ba ta ci ba. Saboda haka kujerar gwamna ba ita ce ke kawo zaɓe ba. Mu 10 gwamnoni masu kan kujeri suka ɗaya takarar sanata, wanda kashi 1 ne bisa 3 na jihohinmu. Mu 3 kaɗai Allah ya bar nasara muka ci. Gwamna 7 suka faɗi takarar sanata, 7. Peter Obi da ya ci zaɓe a kudancin kudu maso gabas, ai bai da gwamna ko ɗaya, ko kansila baya da shi. Amma jama'a shi suka ce a'a su sun fi gane su je su zaɓi Peter Obi da su bi gwamnonin da ke na APC ko gwamnonin da ke na PDP ko gwamnan Abga da ya yi haka ba kuma san ina ne ma ya tsaya alƙiblar shi ba. Saboda haka a wannan abun magana ce ta al'umma. Kuma ni ina kira ga al'ummar Najeriya a dage akan magana cewa a yi zaɓe na gaskiya.
ka ga abin da zai faru. To kana so ka ce kenan tarin gwamnoni har 29 taron je-kana-yi-ka ne kawai kake nufi ba za su iya kawo ma Tinubu ƙuri'u a jihohinsu ba har ya ci zaɓe a 2027? Ka tuna waƙar Shata inda yake cewa yawan mutane shi ne kasuwa, ni ko raba ni da tarin. Ka tuna wannan? Na tuna. Ai yawan jama'a da al'umma da ra'ayinsu da abin da suke son su yi a demokuraɗiyya shi ne demokuraɗiyya, shi ne zaɓe, ba wai yawan masu muƙami ba. Sanata Aminu Waziri, idan aka duba za a ga cewar shirye-shirye da Tinubu yake yi an ga cewar ya tsaya tsayin daka don ya ci zaben nan mai tahowa 2027. Har yaushe kuka shirya zaɓe yana gab da a gabatar da shi nan da 'yan ƙananan watanni? Har yaushe kuka shirya wannan jam'iyyar taku kuka haɗa gidanku kuka haɗa komi da kuke ganin cewar har za ku iya tunkarar gwamnati da take ci, gwamnoni 29 sanatoci suke da su, majalisar wakilai suke da su, ta ya wannan faɗan zai kasance? Abu na farko, mafi yawanci 'yan Najeriya dai mutane masu addini. Ko dai kana musulmi ko kana kirista, su ne mafi yawanci. Kuma kowanne daga cikin wannan addinan mun san cewa Allah yana nan kuma shi ke bada mulki.